Danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku kalli sababbin bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ina faɗa garu katanga garu katanga kai me yasa ana maka karatu baka gane mai tubali bulo abin da na faɗa shi zaka rika faɗa wa abin da na faɗa shi zaka faɗa kiriri bokiti garu katanga tubali bulo yawwa haka ake yi mun moki burodi taga window maimaita ka maimaita kai yanzu ina malamin ka inda ke ne wana doke kai yanzu ina malamin ka